Liberty, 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 liberty. Kasance da fifin Liberty ya fiya gama gagar gasa a yau ya zaga duniya kowa ma kuwa zai iya kalla. Kasance da fifin Liberty ya fiya gama gagar gasa a yau ya zaga duniya kowa ma kuwa zai iya kalla. Ni na ji daɗi Liberty TV duniya gaba ɗaya kowa ma zai iya kalla. Liberty TV tana da tsari ku ɗau fahimta ko ina kowa na kalla. Kana da inci ina da inci muna da inci kowa ma zai iya kalla. Ga kafa da inci muya da inci tana da inci ko ina kowa na kalla. Liberty TV yayi nisa a duniya kowa na kalla. Liberty TV a ko ina yau kowa ma zai iya kalla. Ka sai receiver ta stata ko ina yau ko ina kowa na kalla. Cikin nishaɗi akwai wadata babu shagalta kowa ma zai iya kalla. Suna da tsari na shirye-shirye na ban sha'awa ko ina kowa na kalla. Liberty TV ta yi tsara a yanzu ta zama gagara gasa. Liberty TV in za ku duba kowa ma zai iya kalla. Channel 180 receiver starter in za ku duba ko ina kowa na kalla. In kuma kana da receiver strong anan ma ka duba kowa ma zai iya kalla. Da sauran receiver idan kana da duka ka duba ko ina kowa na kalla. Liberty TV ta yi rasa ko ina kowa na kalla. Su bada masu ƙarya kowa ma zai iya kalla. Ina dalili wannan shiri ne babu ƙarya ko ina kowa na kalla. Magamar yanci shi ma shiri ne domin siyasa kowa ma zai iya kalla. Kanun jaridu yana zuwa ne kullum da safiya ko ina kowa na kalla. Tambari ne daga Liberty da don waka kullum na kalla. Gida ku zo ku duba kowa ma zai iya kalla. Cikin gida ne ko a ofis ka zo ka duba ko ina kowa na kalla. In kana a mota ka kama FM cikin Kaduna kowa ma zai iya kalla. 103.1 ka kama cikin Kaduna ko ina kowa na kalla. 91.7 Liberty ta zama gagara gasa. Liberty ya fiya zama gagara gasa yau ya zaga duniya kowa. Liberty TV ta zama inuwa kowa ma zai iya kalla. Gaskiya a furta a kau da ƙarya a buɗe kunnuwa ko ina kowa na kalla. Mun samu gata babu tsayuwa babu makawa kowa ma zai iya kalla. Ɗan kasuwa yau har ɗan siyasa kowa ya duba ko ina kowa na kalla. Ka kawo talla a tallata ka Liberty TV kowa zai kalla. Liberty ya fiya zama gagara gasa yau ya zaga duniya kowa. Liberty TV in ta yi maka talla duniya gaba ɗaya kowa ma zai iya kalla. Liberty TV in ta yi sanarwa duniya gaba ɗaya ko ina kowa na kalla. Liberty TV gagar gasa duniya gaba ɗaya kowa ma zai iya kalla. Liberty TV ta yi nisa duniya gaba ɗaya ko ina kowa na kalla. 10 na goma dodon waka na Liberty gagar gasa.